Masu kallo barkanmu da haka, sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na goron Juma'a. To a yau dai za mu yi magana ne akan wasu sujada da ake domin gyaran sallah. Shin koma suna da wasu sunaye bayan wannan? Sai ku biyo mu don ganin yadda za ta kasance. To akwai wasu sujada da ake yi domin gyaran sallah. Ko za ka iya kawo mana sunayensu? Akwai kabli, akwai ba'adi. To tana da wani suna bayan wannan? Gaskiya ma akwai ni ne ban sani ba. Akwai wasu sujada da ake yi na gyaran sallah. Ko za ki iya kawo mana sunayensu? Sujudul ba'adi da sujudul qabli. To suna da wani suna bayan wannan? Sujudul sahawi. Sujudul sahawi. Akwai wasu sujada da ake domin gyaran sallah. Ko za ki iya kawo mana sunayensu? Sujudul qabli da sujudul ba'adi. To akwai wani suna bayan wannan? Akwai? Babu. Kin tabbata? Eh. To akwai wasu sujada da ake na gyaran sallah. Ko za ki iya kawo mana sunayensu? Akwai sujudul qabli da sujudul ba'adi. To tana da wani suna bayan wannan? A'a, ni wannan kawai na sani. Akwai wani suna bayan wannan? To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance. Waɗannan sujada guda biyun kuma su ne ƙabli da ba'adi, sannan ana ce musu sujudu sahawi. Da fatan an ilmantu, sai ku biyo mu wani sati don ganin me za mu zo muku da shi. Ni Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Crafts nake ce da ku sai wani mako. Kar ku manta ku yi mana subscribing sannan ku danna mana liking. Idan an samu dama ku yi comment don ganin menene ra'ayinku.